Assalamu alaikum. Yan uwa barkanku da ziyartar wannan channel namu mai albarka. Yan uwa idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, muna roƙo da ka taimaka ka danna mu da subscriber, ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka je ka mana like dan bidiyon mu ya burge ka yan uwa. Muna roƙon ka please. Mun zo muku da wani hanyoyi a jiya ma ina ko shekaran jiya mun yi muku bidiyo akan yadda mutum zai samu kuɗi online, to haka ma yau mun ƙara muku da irin wannan bidiyo. Yan uwa idan ka tsaya haka wannan bidiyon nan ka je ka yi gaggawan yin register, domin wannan ta hanyar da zamu koyar ta yau gaskiya ne ana samun kuɗi ta wannan hanya. A daidai wannan lokaci yanzu suna bayarwa ana samu. To kan mu cika ku da wani surutu, mu je inda za mu yi rajistan namu. Kai sai ka je a description na wannan bidiyon da za mu saki, can za ka samu naka link inda za ka je ka rajista. Da yawa dai kowa sun san description, wasu kuma ba sani ba. Wanda ba san description, idan ka zo kana kallon bidiyo kamar haka, za ka ga rubutu, wannan rubutu idan inda ka ga wannan rubutu nan za ka tausa daidai gurin, sai ka ga mun ce ga link nan, ka ga shi nan muka ce ga link inda za ka yi downloading, dan muka ce ga link group WhatsApp din mu, sai ka zo nan ka tausa daidai wannan bulun rubutu zai kai ka wurin da za ka yi downloading. In kuma group ne zai kai ka shiga ka yi join din group din mu. To kar mu cika kwada kan surutu, mu je kan bidiyon namu. To ni application na yana a WhatsApp, kai kuma naka yana a description. Application na yana a description. Kana zuwa sai ka je ka tosa kamar haka, zai bude maka kamar wannan fuska haka, zai kawo ka. Idan ya kaka wannan fuskar, kamar haka dan uwa, nan na farko kai select din country kasar da kake, da yake dai ba wasu kasashe suka barawa ba dama sai amfani da wannan application ba, iya Najeriya ne, Najeriya, Ghana, da yake za su iya karawa dai ma makamancin haka. Sai ka je duk kasar da kake kai select din kasar da kake, sai ka zo nan ka sa phone number, ka sa number wayanka. Idan ka sa number wayanka, sai ka zo nan za su turo maka code, sai ka ɗauko code ɗin ka saka a wannan gurin, nan ka sa sunanka, nan ma ka ƙara sunan da kake so, nan sai ka ƙirƙiri pin ɗinka, password, nan ma ka sake maimaita password. Wannan abun da ka gani shi ka barsa kawai. Idan ka barsa wannan shi za ka saka shi ma, idan babu shi sai ka je ka dibi wannan bidiyon na ka ɗebo wannan lambobin ka haddace su, sai ka je ka saka a naka wannan gurin inda aka rubuta invitation code, sai ka je ka ɗebi waɗannan lambobin ka dawo ka kalli bidiyon na kyau, ka kalli wannan lambobin su ma zan ajiye muku su a description ma. In ma wurin yi dutse da kai maka shi da su ba, sai ka ɗibe su ka je. Idan ka cike gombe hakimu cikewa, sai ka je ka danya sign off ɗin nan, shikenan ka yi register. To ni da yake na riga da na yi register, bari in je in nuna muku akan yadda abun yake. Mun ga application din nawa, kana zuwa kamar haka zai bude ma, za ka yi ciki kai sai da sauran shi. Application din ba sa bukatar wani tara kuɗi, duk iya adadin idan kuɗin ka kai naira 2000 a account ɗinka, za su baka dama ka je ka yi withdraw ka cire kuɗinka. Wannan hanyar ana samun kuɗi sosai ta wannan hanya. Ja za ka kai aiki ma wannan application aiki. Da farko aikin da za ka yi musu shine suna buƙatar ka je ka ta gayyato wa mutane, ka je ka yi kofin ɗinsa kamar haka, invite ɗin nan friends, sai ka zo ka shiga daidai nan wannan gurin. Idan ka shiga za su nuna kamar haka, sai ka je kai copy link
idan kai copy link zaka je in Facebook ne kai searching kai posting sai kai paste din shi, in group WhatsApp ne ka je wata hada da kake san kana da jama'a a ciki sai ka je kai pasting din shi ka tura ka ce ka rubuta da sauran bayani da sauran shi a register. To duk wanda ya register ta alƙashin ka a wannan application za su baka kyautan kuɗi kana tara kuɗi idan kai mutum 5 kawai suke bukata kai investing ma da ka cika kai investing din mutum 5 za ka je kai withdraw ɗinka. Inda za ka je kai withdraw kana zuwa har gashi nan suka ce a shi dai nan in ka tosa za su kai wurin da za ka je nan ka gani kai withdraw. Yadda kike zuba yin invite ɗin kowa da za su nuna min kuɗin da na tara a nan, da zan je kawai in sa account number na withdraw da saura in cire kuɗi na. Yan uwa idan wannan ne shine farkon son ka bidiyo muna ko da ki dausa mana subscribe ka danna mana like kan wannan bidiyo bai jika mun gode